Sunayen 'yan mata da kuma yawan azumin su yau idan sun kai in suna yin kenan. Wace ce nan? Ruki baby. Ruki baby ulcer ta kama ta tun 1 ga wata. Sofiya saurayinta ne yau da ta ciwon zuciya ya kama ta. Ta yi guda 2 yau in ta kai 3. So, Peanut baby yau ta yi 8 amma 3 da sun kare. Mary baby saurayinta ya bata mata rai. Da ya bata mata rai sai ta ce to daga yau ita da yin azumi sai dai dorere. To kuma doreren da ta tayi sai ce ulcer ta tashi. Sholi baby. Sholi koko sholi. Sholi baby. Sholi sai ta ba a ga wata ba garin. Jamsi baby. Jamsi baby. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me fa lillahi wa Jamsi baby. To ka jira ni nan zuwa nan da kwana 2 kila in dawo baka ansa. Dodon mata. Jama'a mi kuka fahimta da kin tura ma wannan sunan asiri dai. Idan budurwar shi ce ku danna 1. Dan kuma tsoron mai sunan yake ku danna mana lamba 2.